Yawwa, faɗuwa ta zo daidai da zama. Sanin kowa ne Nura M fitaccen mawaƙi ne, mawaƙin Hausa, mawaƙin da ya yi shura a fannin waƙoƙi. Ya yi kuma waƙoƙi bila adadin wanda ba iya sanin mutane ba ne. Gaskiya Nura M fitaccen mawaƙi ne. Sai kuma wani magana ta ɓullo, Abale da Hida Tijjani Asasa. Abale ana cewa ɗan daba ne, menene Tijjani Asasa. To Abale dakta ne ma da kuke gani. Tijjani Asasa shi kuma yanzu ɗan kasuwa ne kuma ya dawo harkar masana'antarsa. Sai kuma Abdul D1 da zuƙeƙe amaryarsa wancan satin da ya wuce aka ɗaura mai aure da kyakkyawar amaryarsa. San kwakin wanda ya rasa riba soyayya aure ko ba haka ba. To yanzu Abdul D1 babban mawaƙi ne, mawaƙin soyayya. Ya bayyana mana cewa ai riba soyayya aure kuma ya yi wa dukkan wanda ya halarci bikinsa da fatan ya koma gida lafiya kuma da masoyansa baki ɗaya. Allah ya tabbatar da alkhairi. Sai kuma Abale da shi da wani fitaccen jarumi naku. Na san duk wanda yake kallon fim a duniya ya san wannan jarumin, ya san kuma wannan gurin a inda aka ɗau hoton nan. Idan ka manta ban ɗan tuna ma inda Abale yake zuwa ke karɓar kuɗin wani maganunuwa yake ɗan mai gardama. To a nan aka yi wannan hoton. Ba za a ɓata lokaci ba, yanzu nan kamun ba hoton ɓangaren Abale za mu shiga hoton. Ba ma sai na gaya muku, in faɗa muku King of Kannywood, Sarki Ali Nuhu ba. King of Kannywood mutum ne na kowa wanda kowa yana yabansa. A Kannywood in dai daga hannunka ya zo saka fim, insha Allah za ka yi shura kai sama. Ku kasance tare da mu, ku danna mana ƙararrawa idan yau ne farko shigowar ku.